DJ Mahi Kurke tare da DJ Hakilin mai zama. DJ Mahi Kurke tare da DJ Hakilin mai zamani.
DJ ma ikuri. Kai da abu da wuya ta karri kwanda dadi ya karri. Ko yunguli ita ce ajalin kama ga alamu nan da mu. Me ka gani to kai kace. En Salis Beat. Amarki a rai ban ganta ba, amarki a rai ban ganta ba, san ki a rai na ya shiga, gashi a yau ban ganta ba. Wani ka a rai ban so shi ba, wani ka a rai ban so shi ba, a bar da kai ne sai ne, rashin ka abu na da ratafi. Ha ya, wacce nake kauna ke ce, san ki a rai na an kwace, bani da iko mai zancen ke ce nake so na faɗi, san ki a rai na yayi dadi, aure wai aka yi wa haɗi, wayo wayo. Rasa yar baba na daga tufkata ban so ayo warware ba bana so rabe a ina kika je ban ganke ba ina kika je ban ganke ba kai ya abu da wuya ta karri kwanda dadi ya karri ko yunguli ita ce ajalin kama ga alamu nan da mu me ka gani to kai kace wuya ce zaki ajali na kadan ne ban sauki ba wani sauki a mutu kawai gaskiya abu ya da mutu suna shan zaki ka duba dan umma Musa ma ka zama kai Musa a zauna ba yake shayi kawo ni ka Musa ko magana ma ba ya yi daga runguli rabu da shi kawai zai yi magana ne ka bari a jima ka gani ba dai zakin zai ka duba shi ka gani ya ki zama ba dan mu uba zai zama